yadda zaka rage ma wayar kashin data. Kasan dukkanin application ɗin da a cikin wayarka suna dinga shanye maka data ko da baka shiga cikin su ba. Cikin wannan video zan nuna maka hanyar da zaka kashe kowane application ta yadda ba zai taba shanye maka data ba har sai in ka shiga ciki. Misali Facebook, YouTube, TikTok, WhatsApp, sai in ka shiga cikin su sannan za su shanye maka data. Da fari idan ka shigo cikin setting din wayar kamar haka zaka dodi wannan wajen da kuke gani ina rubuta gestion de l'application. Da zaran ka danna shi da kuke za ku danna wannan wajen da rubuta parameter da application. Da zaran kun danna wannan wajen da kuke gani shikenan sai ka kawo dukkanin cikin application da a cikin wayar ka. Kuna ganin gashi nan dukkanin application din da a cikin wayar mu ne ma WhatsApp ko kuma YouTube. Misali yanzu zamu gwada da wani application, zamu gwada da wannan application din. Zaran ka shigo cikin zaka danna wannan wajen da kake gani. Da zaran ka danna wannan wajen da kake gani wannan na awan da kake gani zaka kashe shi. Idan ka kashe shi kenan application ya zamana kenan sai in ka shiga ciki ne sannan zai shanye maka data, amma idan baka shiga ciki ne ba zai taba shanye maka data. To da haka ne zaka bi duka kashe dukkanin application din da a cikin wayarka ta yanda ba za su taba shanye maka data ba har sai in ka shiga cikin su.